Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, kungiyar Annada Educational Foundation tare da haɗin gwiwa ko taimakawan members of Firdaus kowace shekara suna yanka shanu da raguna dabbobi na layya wanda suna raba nama ga bayin Allah a Najeriya mabukata. Shin ka taɓa amfana da irin wannan sadaka da ake yi na layya? Alhamdulillah, na amfana da wannan sadaka na layya da kungiyar Annada Educational Foundation take yi wa mutane al'umma musulmi. Ina rawa musu, alhamdulillah, yanzu ni a gidana duk sallah ƴaƴana hankalinsu kwance, don dama yaranmu dai anan abinda suka sa sallah dai shine a ci nama. To yanzu duk sallah Allah ya taimake mu, wannan kungiya tana taimakonmu da nama, muna samu ƴaƴanmu suna sallah yadda ya kamata cikin murna da kwanciyar hankali. Har kayan abinci ma da suke rabawa cikin watan azumi, alhamdulillah, muna samu dai gurgudu. Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara buɗa musu, ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya ta Annada. Gode. To shin kana ganin har yanzu kana da irin wannan buƙata wannan shekara ta karatu, shin kuma ya kake ganin mutanen da ake tare da su har yanzu da irin wannan buƙata na abubuwa, koko da za a daina kowa zai same yadda yake so? Muna da buƙata sosai, saboda har yanzu akwai mutanen da wani ma daga sallah sai sallah yake cin nama a gidan shi, especially ma masu marayu da sauransu, wata daga babban sallah sai babban sallah, ƙaramar sallah ba samu suke ba. Amma wannan din da ake yi mutane suna amfana da shi, kuma alhamdulillah Allah ya ƙara musu ɗaukaka da buɗi da taimako, suna taimakawan bayin Allah, suna fidda su daga cikin ƙangin wannan sallah cikin jin daɗi da annashuwa, da kuma ƙara gode wa Allah da gode musu yadda suke taimaka musu. Assalamu alaikum. Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu iya ƙoƙarinmu da izinin Allah, za a ci gaba da wannan. Allah ya samu dace. Amin. Na gode. Gode.